Ya ce miki ƙara ta kawo miki ko? A kan me zai kawo min ƙarar? Wallahi na yi shi ina shi noma Sai ki kuma? Yaya, ki fita daga sauran mutumin nan. Babu ruwana, wallahi babu hannuna a ciki. Ki fita daga sauransa. Matansa ba su da mutunci. Wallahi matansa ba su da mutunci. Bari ki ji wani abin da bai sani ba yaya. Ranar da ɗaya matarsa ta yi masa sata, wallahi sakin ta ya kore ta. Sauran biyun kuma na rantse miki da Allah suna dambe, ɗaya ta sheme shi ya faɗi ya suma. Sheme ma kuma? Wai dama yanzu ana mijin ba labari. Ta aure dan iska. Wai kayan lefanta ma abin nan haya ya ɗauko. Rolling. Okay, rolling. Action. Ni fa a cikin gidan nan ba na iya taɓa komai da kika gani. Yaya, hatta kayan abinci store